Bismillahirrahmanirrahim. Mu koyi karatu da rubutu na Larabci. Darasi na uku. Mun dawo don ci gaban darasinmu na huruf. A darasinmu na baya mun tsaya akan harafin tha ne. Yau kuma insha Allah za mu ci gaba. Yau kuma haruffa uku za mu yi. Ga su kamar haka. Na farko shine harafin jim. Jim. Idan kuka duba za ku ga a gaba akwai ɗan uwansa wanda rubutunsu ya so ya yi iri ɗaya ko kuma in ce ma gidansu ɗaya. Bambancin su shine ɗigon nan na ƙasa. Wannan ɗigon na ƙasa shi ke bambanta jim da kuma kha. Amma ɗigonsu wato yanayinsu yadda ake rubuta shape ɗinsu kusan ɗaya ne. Bambancin kawai shine ɗigo. Shi jim yana da ɗigo ɗaya a ƙasa. Ku yi la'akari da wannan. Jim yana da ɗigo ɗaya a ƙasa. Kha yana da ɗigo ɗaya a sama wanda za mu zo mu gan shi a gaba. Harafi na biyu shine ha. Wannan sai mun kula sosai wajen furta shi, domin harafi ne wanda yake fitowa daga maƙogwaro. Shine mu ce ha, kar mu saki baki mu ce ha. A'a, ha ne. Akwai shi ma ha ɗin daga cikin harufan hija'iyya wanda za mu zo mu same shi a gaba. Amma wannan ha ne. Ha. Kuma kun ga kamar yadda na faɗa, shape ɗin shi ya yi kama, wato yanayin rubuta shi ya yi kama da na jimun. Amma shi wannan bai da ɗigo ko ɗaya. Shi kuma jimun yana da ɗigo ɗaya a ƙasa. Harafi na uku shine harafin kha. Kun ga dama na faɗa da shi da jimun da ha'un duka gidansu ɗaya. Amma abin da ke bambanta su shine ɗigo. Jimun ɗigo ɗaya a sama. Ha'un babu ɗigo ko ɗaya. Kha'un ɗigo ɗaya a sama. Don haka kar su ruɗa ku. Jimun ɗigo ɗaya a ƙasa. Kha'un ɗigo ɗaya a sama. Kuma jimun shine na farko. Shi ke da ɗigo ɗaya a ƙasa. Sannan ha'un, sannan kuma kha'un shine na ƙarshen su, amma kuma ɗigo ɗaya gare shi a sama. Don haka duka wa'annan gidansu ɗaya. 'Yan biyu ne da gambansu, su ukun. Shape ɗinsu ma ɗaya, amma bambancin su shine ɗigo. Don haka sai mu kula, mu lura da wannan bambancin. Allah ya sa mu dace. Alhamdulillah, mu haɗu da ku a darasi na gaba. Mai gabatarwa Muhammad Idris Kumbash.